kina tausaya musu to duk abin da kike so da su yi domin sun san cewa so ne yasa zaki wannan abu tausayawa ne ba wai kawai sai duka da tsawa ba in yaro ya abu a buge shi ko a daka masa tsawa ko a kore shi ko a ce za a hana shi abinci yau wannan duk sai yaro ya tashi da cewa kawai ba a son sa a gidansu duk abin da aka yi wa yaro na rashin kulawa idan ya girma zai iya tuna wannan zai ga yara ƴan uwansa ba haka aka musu ba so ba wai kausasawa da zafi shine tarbiya ba a'a shi ma ana buƙatar sa a muhallin sa amma kar ya zama al'ada akwai lokacin da za a bugi yaro akwai lokacin da za a iya fita ka bani wuri akwai lokacin da za a ladabtar da shi a daure masa fiska ai fushi duka wannan shi ma yana da muhallin sa in a muhallin sa aka yi shi yayi domin zai ji tsoron kada ai fushi da shi saboda irin tausaya masa da ake yi da nuna masa soyayya da ake yanzu ya ga ba ba a masa ya ga amfanin wannan to bare su abin da zai bata miki rai ba kai daga miki hankali amma inda ma babu soyayya babu tausayawa duk dai ne a wurin sa saboda haka don kin tsananta masa dama an saba shi har ya zama masa jiki ma wannan tsanani da duka da sauransu amma in ana tausayawa taran aka yi in ta kama to sai wannan ya zama sababin gyaruwa kuma sannan ya zama wato ainihin ladabi saboda haka dukkan mace wanda take musulma mai tausayi ne ga ƴaƴanta za ta ji tsoron Allah dangane da ƴaƴanta kuma za ta ji tausayin su saboda rahama ɗabi'a ce ta addinin musulunci ɗabi'a ce kuma dukkan mai tausayi shine wanda Allah ta'ala yake tausayin sa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama ku tausaya wanda suke ƙasa wanda yake sama sai ya ji tausayin ku saboda ka ubangiji ta'ala yana tausayin masu tausayi sannan hadisi ya tabbata daga Anas bin Malik yace ban taba ganin mutum mai tausayin iyalinsa ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban taba gani ba yace manzon sun ya kan je inda ake shayar da Ibrahim kun san Larabawa idan an yi mutum haihuwa mace mata sa bata shayar da shi sai akai wata mata daban a biya ta shayar da yaron sai ta gama shayar da shi sai a dauko shi to ana shayar da Ibrahim mu'azzam amma manzon sun zai tashi ya tafi har wancan kauyen inda ake shayar da shi inda ake bashi nono ya je ya duba shi ya sumbance shi kawai sai ya dawo ya sumbance shi idan kika sumbanci danki kin nuna kina son sa kina jin tausayin sa to manzo Allah sa sama haka yake yi ya tafi a walil madina can kauyukan madina sannan ya je yayi wannan sai ya sake dawowa kuma annabi ya ce tare da mu yake tafiya abin da zai kai shi kawai wannan ya dawo hadisi Imam Muslim sau nawa ne kike sumbantan danki sau nawa kike daga shi kina masa wasa kina sumbantansa akwai mata masu yin wannan kuma abu ne mai kyau amma abu in baki yi wannan ba kamar baki nuna tausaya masa tausayinsa ba tun yana yaro kina yi kina dan tashi kina ya san cewa kina jin tausayinsa to nuna wa ƴaƴa soyayya abu ne mai kyau ba kamar yadda suke fahimta kar ka nuna kana son sa ba a'a idan soyayyan baka hada ta da tarbiya ba da tsawatarwa a inda ya kamata a tsawatar ba da duka inda ya kamata a yi duka ba to shine nuna soyayya yake da matsala amma in zai hadu da tarbiya wannan daidai ne sannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man lam yarham saghirana wa lam ya'rif haqqa kabirana baya tare da mu dukkan mutumin da wato baya tausayin yara duk wanda baya tausayin yaro manzo sun ya ce ba tare da ni haka nan wanda bai san haƙƙin babba ba saboda haka kenan shi babba girmama shi ake yaro kuma tausaya masa ake to idan kana tausayin yaro to yaro zai makale maka zai ji yana son ka in ka ce abu zai yi in ka ce bari zai bari amma babu tausayi yaro yana gaban ki ki ci abu ki hana shi yana son abun amma ki cinye ki hana shi ya nemi abin da ya kamata a masa ba a masa ba to ba tausayi kenan to yaro ko zai zo mai kiwa don Hausawa sun ce laifin yaro kiwa laifin babba rowa to rowan nan sai ta jawo kiwan to duk abin da ya kamata